waka ta kenan. Dukan karshe Sadiq Marshal zai yi wa bala'i. PA ya faɗa karansa bugu a karshe. Duka mu mun tantance Sadiq Marshal ya kada bala'i. Mun dauna gari mun kada fusataccen jaki. Ina sarkin kiɗa na garin da shin kun gane shi. Marar tarbiyyar nan mai dan nashar mun kada shi. Tsohon dangun nan ashe baya sallama shi. Marar tarbiyya a kora shi. Jama'a yau ga nagari, mai hali nagari, mai kudurori ne nagari, mai neman yardar Allah, mai cewa insha Allah. Komai in za ya faɗa sai ya ce insha Allah. Kowa haƙinsa ba shi, adalci ne manufar shi. Haka ma burin mama, haka ne maganar mama. Inda ran alkhairi ce, Sadiya ai first lady ce, kuma kun ga minista ce. Ita ce ƙarshen zance, a hali aka tantance. Mai kyautar jari mama, ba kyautar fiye wata ba, ko kuma kaskon suya ba. First lady insha Allah, ko ci gari ke ce mama. Dukan ƙarshe Sadiq Marshal zai yi wa bala'i jama'a. Ɗaurin mata ya tsere a dawa ya kyale soja. Dukan ƙarshe Sadiq Marshal zai yi wa bala'i jama'a. Dukan karshe na ce muku ga wakar karshe. Ƙauren mata ya tsere a dawa ya kyale. Dukan karshe Sadiq Marshal zai yi wa bala'i jama'a. Ya tsere a dawa ya kyale soja. Alo an baki wawuzal ayar korar shedan. Basin mi ara da sunan mai rahama kenan. Mai da wuta mai zafi sanyi AC kenan. In ba Allah ba wa zan roƙa ya kawar mana dan basaja. Dukan karshe Sadiq Marshal zai yi wa bala'i jama'a. Ya tsere a dawa ya kyale soja. Salati ya Allah ƙarawa bangon nafawa. Mai girman darajar da ya wuce kowa dacewa. Allah yadda sahabu su ne hanyar bullewa. Domin kimar su kawar mana lema domin ta zamo danja. Dukan karshe Sadiq Marshal zai yi wa bala'i jama'a. Ya tsere a dawa ya kyale soja. Dukan karshe na soja uban ƙaura kenan. Yan fafatawa ya tsere ya ji bugun nawa. Yan Marshal baba ka zo ka buge dan gundan nan. Mai zagin manya a gari kowa a idonsa babu mai daraja. Dukan karshe Sadiq Marshal zai yi wa bala'i jama'a. Ya tsere a dawa ya kyale soja. Sama ta bala'i mu aboki muna son canzawa. Ya samu kuɗin talakawa na kayan sacewa. Bayan kula al'umma kayan sai ke kan gyarawa. Kauran mataye aboki jiha kayan kowa ya casa. Dukan karshe Sadiq Marshal zai yi wa bala'i jama'a. Ya tsere a dawa ya kyale soja. Sadaktan mahaukata sadauki gagari mugaye. Baba Sadiku akwai ibada bai shaye-shaye. Mai kishi ne shi ko masa na yi kai waye. Dodon lema ne ɗayan Marshal aikinsa akwai dubin hujja. Dukan karshe Sadiq Marshal zai yi wa bala'i jama'a. Ya tsere a dawa ya kyale soja. Sarkin kiɗan da su bala'i ka shiga juyayi. Shirya ta kare Abuja ana ce ba mai. Duka mu mun gano ka Abuja halin ka yayi doyi. Mu kori bala'in na ran zabe duk miyo APC maja. Dukan karshe Sadiq Marshal zai yi wa APC bala'i maja. jama'a. Ya tsere a dawa ya kyale soja. Ko a gidan soja Sadiq Marshal shi dai gayya. Bare yan nanaye suna kwana a cikin kwaya. Ya bata matasan mu ɗabi'unsa wasu sun koya. Sai mun canza ku yan lema sun hango wutan jirgin soja. Dukan karshe Sadiq Marshal zai yi wa bala'i jama'a. Ya tsere a dawa ya kyale soja. Sadiq kai ne shagon talakawa mai kada dunawa. Jikin shinkafa ku gane ba ta zama maiwa. Hannun irgere ba wata rana sai ta juyawa. Sai mun karya su mu taka rawar nasara da kiɗan mu na malaja. Dukan karshe Sadiq Marshal zai yi wa bala'i jama'a. Ya tsere a dawa ya kyale soja. Kar ka zamo bare a cikin jama'a ka ki jigo
kusa ma nuna. Mu je gubiri a dawa mu huta ba mu ganin barna. In Allah ya yarda bala'i ya tafi mun samu farin haja. Dukan karshe sai Air Marshal zai yi wa Sadiq Air bala'i Marshal. jama'a. Mata ya tsere adawa ya kyale Sadiq wani soja. zazze ne yana komansa da tinkin ne. Mai yin alfahari jama'a sun san kai nosis ne. Yawa an gwammomi na Sadi ya kai dan jantili ne. Gwada masa gogewa ya gane dan gunda aina kasan soja. Dukan karshe Na sai kasan so. Marshal zai yi wa Yawa. bala'i jama'a. Mata ya tsere adawa ya kyale soja. Kakarwar mu muje domin mun lashe zaɓe. In Allah ya yarda Sadiq shine gwamnan gobe. Bari da dubuti gwamna sadauki bara rabe. Sadiya first lady a Bauchi mata na ce kun fice danja. Dukan karshe Babu sai biyo Marshal ta. zai yi wa bala'i jama'a. Mata ya tsere adawa ya kyale soja. Ina bari da dubuti ka ja da marar ka kukkusa. Sai na faɗi halinka da aikinka na wawwasa. Da an yi takwas bari da kai ne gwamna ka wuce masa. Alƙalman ramli sun nuna mun mashal kuma ya wuce bila. Dukan karshe sai Marshal zai yi wa Shugaban bala'i ƙasa ba. jama'a. Mata ya tsere adawa ya kyale Sadi ya soja. gaishe ki first lady mamar mu. Gwiwar mata tamu matar gwamnan gobe kuma first lady gobe matar shugaban kasa ajibu da ikon rabbani. Karan sun mama na ce aboki ku gane lalle mun fice danja. Dukan karshe sai Marshal zai yi wa bala'i jama'a. Mata ya tsere adawa ya kyale soja. Sunayen amintattu na mashal ba su rudani. Zannan mai sauna nan na dada ba ya kaulani. Sifi bello baba na darakta security kai. Ga PPS dattijo walin ta ma amintacce. Ka talla gaishe ka ya haya miya gogegge. Baba ya rima gaishe ka na giya ɗaya kun ga wali ne. Malam Isa matawalle waliyun gwamna shine dai. Ya yi sabon ban tafiya dole na gaida uwan gaske. Gado da masu a gaishe ka Isa matore amintacce. Adamu Bello giya ɗaya ce karansi ɗana amana ne. Ibrahim Bello katagum ya ce karansi ai yaro na ne. Uba tafi da amana ne yana mashar ba ko kwanto. Yaƙi sai da komanda ai baba sule na amana ne. Mota sai da direbanta Ibrahim Sokoto jigo ne. Odila Amdul gaida ka Adamu ADC ga ka. Kabiru Oro amana ne na fi OPA shine dai. Nauyin wakar shine dai. Kuma da samu amana ne Ibrahim zanne na mashal. Mustapha Zarami yana mashal. Sirajo Dade yana mashal. Amma gida do yana mashal. Sani Abdu yana mashal. Mata dole na gaishe ku. Manyan mata gaishe ku. Masu amana gaishe ku. Ni ku ne ke mini gata ma Aisha S da gaishe ki. Sadiya zango uwar kirki. Halima Rima na gaishe ki. Balaraba ke ma gaishe ki. Hajiya Zainabu ga sunanki. Nafisa Tufi gaishe ki. Maryam Shalam da sunanki. Zulai Imamu da sunanki. Fati Barde gaishe ki. Dange na ku yafe ni. Masoya na ku yafe ni. Suna na nan daki kuma ba hali na sanyo su. Amma kafin ni na rufe baba kyari na gaishe ka. Ka ci lafiya gaishe ka. Babalantai sunanka sufurtan na ganka. Awwal majo sunanka Huzaifa mazi sunanka. Mahmud na gaishe ka. Dr. Amba da sunanka Aliyu to ga sunanka. Akwai waƙar murnar nasara tana nan har na tsara ta da ikon rambi tana zaune ABC. Dukan karshe sai Marshal zai yi wa bala'i jama'a. Mata ya tsere adawa ya kyale soja. Dukan karshe Sadiq Marshal zai yi wa bala'i jama'a. Wurin mata ya tsere adawa ya kyale soja. Dukan karshe sai Marshal zai yi wa bala'i jama'a. Mata ya tsere adawa ya kyale soja. Dukan karshe na ce muku ga waƙar karshe. Ƙauren mata ya tsere adawa ya kyale. Dukan karshe sai Marshal zai yi wa bala'i jama'a. Mata ya tsere adawa ya kyale soja.